Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Mata ƴan uwana da maza, ku saya ku ji wani sabon labari. Sabon ni wallahi da tare da mijin sunna na nake. Ko da nan in zai fita wallahi shi ya gaya mini so da iya kwanciya, iya kai. Za ka gan namijin ma kafin ya kawo make, za ki dinga wani Allah. Oh, mai gidana ya ake ni, mai gidana ke irin da kwanciya dai abubuwa dai kaza zan dunka mai wani rayuwar nan ma bai zai gan wata ta yi sha'awa ba ko rayuwanta wani a'a yi da kaina ma na san kada zan yi da mijina. Haka nake gyara shi mai komai a rayuwa, wanka ma ninke mai komai dai da wajen bacci wallahi shi na sha gaban shi. Wallahi har kyauta ya mini na zuwa haji na taimaka. Amma me, don Allah matan aure, don Allah matan aure ku iya kwanciya da biyayya. Don Allah, don annabi, ba lalle bane mijin sunna da zai nemi abin da yake bukata a ce shi ya kawo kuɗi. To wallahi matan aure mu dinga gyarawa, mu dinga biyayya a gidan mazajen mu, don koda mun fito wulaƙanta za mu. Don Allah, don annabi, wallahi ina tare da mijina yau shekara 25 kenan zamu. Wallahi ban taɓa ɓata mai rai, duk abin da yake so kai har kwance yan Chinese ma ana mai. Wallahi sabon jin daɗi har jirgi ya biya min na tafi na ce na dawo. Matan aure ku taimaka don girma Allah ku iya kwanciya. Ba lalle bane don mijinka ya ta yayi wanka za ka aske mai gashin hammata, ka aske mai gashin gaba, ka mai wanka da sabulu, ka zo da daddare in zai kwanta ki dan sa mai turare a nan da wajen hammata da komai, ki zauna ki dinga dai rayuwar duniya har ki sha gaban shi da kanshi har ya kawo, ke ma ki kawo tukuna ku ci gaba da soyayya. Don Allah matan aure, don Allah, ba wai tafiya bane shine abu ba. Don Allah ku zo mu ci gaba da rayuwar duniya. Wallahi in muka yi biyayya, ƙarya ne a ce a yi mana kishiya. A ina za mu samu kishiya? To ba ku zo kunnan su ba, ka san gidan aure shaida hakuri. Don Allah mata aure, don Allah, ba lalle bane mijin ka ce zai ci ka ce she kaya baka kuɗi. To wallahi